Allah ka shigar mana sun doso mai gidanmu Allah kare mana mun sha la haula mu da shi ba su iya mana da fa bai fada bare ma shi kana mun ga yau gidan kamar mu aka tsangwama dan kakura dan adam kakura babansa kakure malaminsa sai ya kama ka da kokawa ka bi da matin jimi karfan hada sasari dutsen ruwa mai kiri kafi su farin jini kuma yana ta zurma ku kyala bahu kun san tushen sarautar kuka bi shi shahu gwamnan Kano ya riga ya zama makaho Allah abin da ya yi mu ya yi wanda ciwo gwamna akan kuɗi ya zarce marawo yan duk sarkin da ba su nusu gudun hakimi ne yan Kano gudu ba gwamna akan kuɗi zai iya sai da gwaggo